soyayya ni da ke ummi masoyiya mu bar jayayya tun magauta ba su bar gaba. Ka dokan sauti ban kiɗan so da ƙararrawa a filin fati can ake fidda gwanin rawa. Ya ki zo ummi farar kawa ni ne naki Nura dan Gombe farin wata. Tsaya ki rike san wanda ke san kya rayuwa ki bar bin hanyar wanda ke so ki tutuwa. Ƙaunarki ta taban kai nai zautuwa idan kin bar ni zan mace in bar rayuwa. Ashe soyayyar gaskiya ba ta yaduwa duk wanda ya yada Nura sai nai mai tsinuwa. Jani kai ni lambun soya ruwa mu sha soyayya ni da ke ba ma rabuwa. Ni ba ni saranda san kirai na yayi abubuwa ki ba ni mirindar san ki in sha nai nasuwa. Tun da ke kin zama garkuwa akan ƙaunar ki kin ga kaina nai tsuntuwa. A kowane minti san kirai na yayi karuwa ki zo ki setin rayuwa in bar damuwa. Soyayya Kano birnin so ne zuwa ina shawagi ummi kan san kiki bar ruwa. Rike na amana na ginin san kyawawa ciki zama zauna ni da ke miyo rayuwa. Zabina karkice min bai yiwuwa idan kin furta zuciya sai ta konuwa. Sumar so lasa kin sani ta fita barnuwa ni ma zallasa igiyar so ta tukuwa. Zai Musa igiyar ba ta tsinkuwa duk wanda ya tsinka zahiri shi ya kira ruwa. Itace mahaltu zan gina dan ke ruwa ciki zamu zauna ni da ke miyo rayuwa. San soyayyar gaskiya ba ta saiduwa duk wanda ya saida zuciya
zuci ba ta yin yaji